Assalamu alaikum. Bana Hanzari. Assalamu alaikum barkanka. Ya ga Azumi ne? Ha ba, ai azumi dan ni a kai shi daga nan har zuwa 11 da rabi. Ka ji dan ba'ura. Ai dan ni a kai shi daga nan har 11 na dare. Alquran azumin yau ban ji kwata ka ganni nan. Yawa. Waya! Kai, da azumin bana, wallahi gwara kwana da yunwa. Alƙur'an. Wayo Allah.